Bayan rukuni na farko da rukuni na biyu da suka musulunta, sai sakon Allah subhanahu wata'ala ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ya kira makusantansa, ma'ana yayi gargadi ga dangi mafiya kusanci da shi. A bisa wannan umarnin ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shirya ganawa har sau biyu a cikin dare tare da dangin sa na jini domin ya isar da sakon Allah subhanahu wata'ala. Kuma a duk ganawar yana samun cikas daga wajen babban sa Abu Lahab. Shi Abu Lahab shi yake fitowa fili ya nuna tsananin adawarsa ga sakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da yi masa barazana don ya bar wannan aiki na isar da sakon Allah subhanahu wataala, wanda hakan bai sa maiki sallallahu alaihi wasallam ya canza ra'ayinsa ko yin kasa a gwiwa wajen isar da sakon Allah subhanahu wataala. A lokacin Abu Lahab su ne manyan garin Makka, su ne masu fada aji, su ne masu dukiya, kuma yana ganin shi baffan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne, sai yake ganin cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kira aka amsa zai kawo masa cikas. Kuma Abu Lahab idan aka yi yanka na akuya ko na tinkiya ko na rago, yakan dauko tumbin idan ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana sallah ya yaba masa aka. Saboda tsananin adawa da musulunci da Abu Lahab yake da kuma takura ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma musulmai, yasa aka saukar da suratul masad wato tabbati yada abi labi wa tabba. A wannan gabar zan ja birki na tsaya a littafin da nake karanta na tarihin farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ni Sarkat Aisha Umar mai malari na rubuta. Ina muku fatan alkhairi a koda yaushe a kuma duk inda kuke a fadin duniya.